APC an baka mai malabu addu'a a kullum mu ita muka yi maka Allah tabara kullum ya tsaya maka national chairman APC an danka maka Allah ya kara dubbannin daukaka mulkin ka ko a yau bai babu baraka sakatare ka rike kuma an yaba maka Baba Buhari Allah ya taya maka Mr. Luxi ne mai waka yau nake maka kasinan duk wani zana faɗa maka Malam fashi local government a seated naka Baba Buhari Allah ya rika maka Baban Kalili mai malaka ɗaukaka Baban Bukar Aitilas na yabawa mai malabu ne mai mala APC mu yanzu hannunka take National APC ciyaman kaunar ka muke kuma in mun leka a yau be can gwamna kake National APC ciyaman kaunar ka muke kuma in mun leka a yau be can gwamna kake wahidin Allah zan kira a farkon magana zanayi da kai zana tina National chairman an ka baka yau ba rigima tunda ka bambar rabbi na ga ka bani bana mai malabu na yau ba mun ga can gwamna kake kuma ko gobe nake bida ina zan magana yanzu APC mai mala a hannunka take ni dai Allah kai na rike to ba ni kalar magana National chairman an ka baka yau ba rigima faɗan bone ka ja mu dika bayan ka muke mai mala APC mu yanzu hannunka take National APC ciyaman kaunar ka muke kuma in mun leka a yau ba can gwamna kake nai salatin manzo rasul gatan tafiya yanzu APC mai mala a hannunka take alfarmar ta kace muka ci yau bara har ma da jiya National chairman an ka baka yau ba rigima shi yasa salati na ka zanyi kuma nayi aniya mai malabu na yau ba mun ga can gwamna kake auliya da sahabban ka zan saka ban gajiya yanzu APC mai mala a hannunka take idan da suna san zana samu yau in fujiya National chairman an ka baka yau ba rigima na sanya dan bune a baitikan wakar tashi nake mai mala APC mu yanzu hannunka take National APC ciyaman kaunar ka muke kuma in mun leka a yau ba can gwamna kake National APC ciyaman mai san jama'a yanzu APC mai mala a hannunka take kuma gwamnan yoba mai malam ya zarce sa'a National chairman an ka baka yau ba rigima mai mutane Allah ya yi ka kai kayi sa'a mai malabu na yau ba mun ga can gwamna kake Tso ana kallon kallo na makai baka ba'a yanzu APC mai mala a hannunka take sina ta kushe kuma na gaba sai kaunar sana'a National chairman an ka baka yau ba rigima kowa ya zage ka na gone alhaki kan shi yake mai mala APC mu yanzu hannunka take National APC ciyaman kaunar ka muke kuma in mun leka a yau ba can gwamna kake National sakatare ka rike kowa kuma ya yaba yanzu APC mai mala a hannunka take Baba Buhari ya yarda dai da kai ba ta baba National chairman an ka baka yau ba rigima tunda Baba Buhari ya ce mu bi ba za mu ki ba mai malabu na yau ba mun ga can gwamna kake ga ka gwamnan yobe to da kai waye za ya zuba yanzu APC mai mala a hannunka take yanzu National ciyaman an baka ga tsaraba National chairman an ka baka yau ba rigima waka ta murna na yi ni ka gane kaunar ka nake mai mala APC mu yanzu hannunka take National APC ciyaman kaunar
san ga ka zarce sa'a. Yanzu APC mai mala a hannunka take. Idan na leka Ayuba ka garin ba kama da sa'a. Na ci na ciyaman an ka baka yau ba rigima. Aikin da kai Ayuba kai ka burge jama'a. Mai malabu na Ayuba mun ga can gwamna kake. Makarantu ka giggina na koyan sana'a. Yanzu APC mai mala a hannunka take. Ga ka malami ne mahaddaci sai kana kira'a. Na shi na ciyaman an ka baka yau ba rigima. Komai kiyan naka da kansu ma fa burge su kake. Mai mala APC mu yanzu hannunka take. National APC ciyaman kaunar ka muke. Kuma in mun leka Ayuba can gwamna kake. Baban Halillu ina ta tambura kai kira. Yanzu APC mai mala a hannunka take. Kace in zo yau bana ganka babu ni babu bara. Na shi na ciyaman an ka baka yau ba rigima. Baban Bukar Allah ya kara dimbin nasara. Mai malabu na Ayuba mun ga can gwamna kake. Baban Halillu mai malam mu kai ka shahara. Yanzu APC mai mala a hannunka take. Baban Bukar mai malakiran zana amsa kira. Na shi na ciyaman an ka baka yau ba rigima. Komai za a yi mi in dai akan ka ne zana dake. Mai mala APC mu yanzu hannunka take. National APC ciyaman kaunar ka muke. Kuma in mun leka Ayuba can gwamna kake. In kura ta bullo a dole kar nai suwari. Yanzu APC mai mala a hannunka take. Karan itace da karatu yanzu waza ya kare. Na shi na ciyaman an ka baka yau ba rigima. Kai kashin gwiwar kura bai ciwo gun ka kare. Mai malabu na Ayuba mun ga can gwamna kake. Allah ya baka mukami magauta mu za mu tare. Yanzu APC mai mala a hannunka take. Suna ta kushe suna zagi bar su za su kai. Na shi na ciyaman an ka baka yau ba rigima. Mu ba mu kaunar mai kinkatin da kaunar mu kake. Mai mala APC mu yanzu hannunka take. National APC ciyaman kaunar ka muke. Kuma in mun leka Ayuba can gwamna kake. Hajiya Khadija an tike dini zana yaba. Yanzu APC mai mala a hannunka take. Ita ta ce nai maka waka mai mala ba za na kiba. Na shi na ciyaman an ka baka yau ba rigima. Tun na kamfen da ta sani na yi baiti na zuba. Mai malabu na Ayuba mun ga can gwamna kake. Ta ce na yi waƙar cin zaɓen ka ko ba haka ba. Yanzu APC mai mala a hannunka take. Ta ce na yi waƙar baka ciyaman APC ba wa. Na shi na ciyaman an ka baka yau ba rigima. Gashi na rero ni bidiyon ta kallon ta ake. Mai mala APC mu yanzu hannunka take. National APC ciyaman kaunar ka muke. Kuma in mun leka Ayuba can gwamna kake. Mai malago ni gwamna na yau bai Allah ya kafa. Yanzu APC mai mala a hannunka take. Rabbana yi maka sitira lallai mun dukufa. Na shi na ciyaman an ka baka yau ba rigima. Magauta na kushe na kana ga har sun yi zufa. Mai malabu na Ayuba mun ga can gwamna kake. Ga zaki ga kura cikin suwa za ya rufa. Yanzu APC mai mala a hannunka take. Dole kura za ta ja da baya sannan ta rufa. Na shi na ciyaman an ka baka yau ba rigima. Nan mijin zaki mai malam mu tsoron ka suke. Mai mala APC mu yanzu hannunka take. National APC ciyaman kaunar ka muke. Kuma in mun leka Ayuba can gwamna kake. Mai mala APC mu yanzu hannun ka take. National APC ciyaman kaunar ka muke. Kuma in mun leka a yau can gwamna kake. Mai